Hello? Wato, mun gaji da iskanci irin wannan. Wato, za a mai da muna tuyan zamfara za a mai da iska ne ko me? To barin gaya ma gaskiya ka ji, na rantse da Allah. Gabaki ɗaya ma na zuciya, mutanen bukun nan gaba ɗaya zan fito ɗan majalisa. Na fasa ma zaɓen kowa, ni zan fito da kaina. Na to mu kuɗi gurin mu. Kuɗi gurin ba wasa ba ne. Yanzu haka na ba 20,000 yabi mutanen bukuyin gabaki ɗaya. Kowa ya samu. Mana. Ato, ruwa cikin cokali ya sami hankali wanka. Madalla. Haka ku damu. Insha Allah, mun ci kujera. Ranka ne. Lafiya. Me yake faruwa? Wallahi magana takarar na a wata. Kamar ya ban magana takara. Fa ka ma samu wallahi. Wallahi in ma faɗa ma da kyan nisha. Ina kuɗi na. Ni yanzu bukkoyin ta kudu wannan suka so Honorable Hamisu A faru Nasarawa. Zamfara gaba ɗaya duk inda ka ɗaya shi aka waɗi. To kana nufin ya fi ni quality kenan? Waɗannan taɓa fyaɗe kawai. To wasani ne. Kana nufin na asaran kuɗi na? Domin ka 20 duk wanda ne ba waƙo mai amina aka yi. Ba a so. Da ƴan Manisha da Ahmed Yusuf Ahmed Esfani da Aufan da Sani Musa da Abdul Koyaha. Na riƙe Allah can sun kamiyo da suna rafkata. Duk sun halaka mai auzu. Kuma ba haka ne. Na rantse da Allah ya fi ni mutunci ya fi ni daraja ya fi ni tausayin talaka. Wannan kuma kun bi 2023 Zamfara bukkoyin local government bukkoyin ta kudu. Dan majalisa sai Honorable Hamisu A faru. Kuma kun bi ko? Mu ma mun bi. Honorable Hamisu ya faru. Ni ma shi za mu zaɓa ni da iyalena. Ko ba haka bane?